Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da warhaka ga labaran duniya daga BMR wato babbar murya rediyo, amma farko sai na karanto kanin labaran. Za ku ji cewa Tinubu ya jaddada muhimmancin haɗin kan addinai a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta musanta zargin kashe fiye da Naira tiriliyan 8 ba tare da kasafin kuɗi ba. Sojoji sun ce ana ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗalibai 39 da aka sace a Oyo. A ƙasashen ƙetare kuma Putin da Trump sun tattauna kan yaƙin Ukraine ta wayar tarho. Ga labaran dalla-dalla tare da ni Abdulrahman Ashahabu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na ƙarfafa fahimtar juna tsakanin addinai da kuma inganta zaman lafiya a faɗin ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da ya karɓi baƙuncin Archbishop Paul R. Gallagher, sakataren hulɗa da ƙasashe da ƙungiyoyi na Vatican tare da rakiyar ministar harkokin wajen Najeriya Bianca Ojukwu. Tinubu ya ce tattaunawa da fahimtar juna tsakanin addinai na daga cikin hanyoyin da suka fi dacewa wajen magance matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Ya kuma bayyana cewa yana da kyakkyawar alaƙa da cocin Katolika tun lokacin da yake gwamnan jihar Legas, tare da yabawa gudunmuwar cocin a fannonin ilimi da kiwon lafiya. Shugaban ya ƙara da cewa rundunar sojin Najeriya ta samu ci gaba a yaƙi da matsalolin tsaro, yana mai tabbatar da cewa za a ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da nasarorin da aka samu. A nasa ɓangaren Archbishop Gallagher ya ce ya kai ziyarar ne domin bikin cika shekaru 50 da ƙulla dangantakar diflomasiyya tsakanin Najeriya da Vatican. Yana mai bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai muhimmanci ga cocin Katolika saboda yawan mabiya da tasirinta. Ya kuma isar da saƙon godiya daga Pope Leo ga shugaba Tinubu domin halartar bikin rantsar da shi. Gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin da ke cewa ta kashe fiye da Naira tiriliyan 8 ba tare da tanadin kasafin kuɗin shekarar 2025 ba. A wata sanarwa da ministan kuɗi ta Ayodele ya fitar, gwamnatin ta ce rahoton sun samo asali ne daga kuskuren fassarar rahoton asusun lamuni na duniya wato IMF. Na nazarin tattalin arzikin Najeriya na shekarar 2026. Sanarwar ta jaddada cewa babu wani tsarin kasafin kuɗi a ɓoye, kuma duk kuɗaɗen gwamnati ana kashe su ne bisa tanadin kundin tsarin mulki da dokokin da Majalisar Dokoki ta amince da su. Ta bayyana cewa ana aiwatar da ayyukan gwamnati ne ta hanyar dokokin kasafin kuɗi na shekara-shekara, ƙarin kasafin kuɗi da sauran hanyoyin da doka ta tanada. Gwamnatin ta kuma ce shirye-shiryen haɗa kasafi daban-daban cikin tsari guda na ci gaba, tare da tabbatar da aniyarta na inganta gaskiya da riƙon amana a harkokin kuɗin ƙasa. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Raidu Shaibu, ya ce ana ci gaba da ƙoƙari domin ceto ɗalibai 39 da malamai 7 da aka sace a jihar Oyo. Ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da manema labarai a Port Harcourt a lokacin bukukuwan ranar sojojin Najeriya ta shekarar 2026. An sace ɗaliban da malamansu ne a ranar 15 ga watan Mayu daga makarantu 3 da ke ƙaramar hukumar Oriri. Hafsan ya ce akwai alamun nasara a ƙoƙarin da ake yi na kuɓutar da su, tare da bayyana fatan cewa za a mayar da su ga iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da kashe wasu 'yan Najeriya 2 a Afirka ta Kudu yayin zanga-zangar ƙin baƙi da ake yi a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana sunayen mamatan da Emeka Charles Irigbu da Musa Yunana Joy, wanda aka fi sani da Big Joy. A cewar sanarwar, an kashe Irigbu ne a Pretoria a hannun jami'an 'yan sandan Shuan Metro yayin da aka harbe Big Joy a gaban shagonsa a jihar Mpumalanga. Gwamnatin ta ce irin waɗannan hare-hare na ƙara nuna yadda ake kaiwa baƙi hari a Afirka ta Kudu, tare da bayyana damuwa kan tsaron rayukan 'yan Najeriya da sauran baƙi mazauna ƙasar. Najeriya ta buƙaci hukumomin Afirka ta Kudu su gudanar da bincike cikin gaggawa tare da hukunta waɗanda ke da hannu a kashe-kashen.
Ta kuma shawarci 'yan Najeriya mazauna ƙasar su kasance masu bin doka, su guji wuraren da ka iya zama musu haɗari, yayin da take ci gaba da neman mafita ta hanyar diflomasiyya. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace aƙalla matafiya 9 a hanyar Bakori zuwa Guga a jihar Katsina bayan sun dawo daga kasuwar mako-mako. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a yankin Dawalla'ila da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a. Wani shugaban al'umma, Mahadi Ɗanbita, ya ce 4 daga cikin waɗanda aka sace mazauna Guga ne, yayin da sauran 5 suka fito daga ƙauyen Kakumi. Ya ce maharan sun kuma ƙwace kuɗi, wayoyin hannu da sauran kayayyaki masu daraja daga hannun fasinjojin. Rahotanni daga yankin sun kuma nuna cewa mutum guda ya rasa ransa yayin da wani ya jikkata, sai dai har yanzu ba a samu tabbaci daga hukumomi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ba ta fitar da wata sanarwa kan lamarin ba zuwa lokacin haɗa wannan labari. Labaran dai na zuwa muku ne daga nan BMR Hausa, wato babbar murya rediyo. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden, ko kuma a kafafen YouTube, Instagram, Facebook har ma da Twitter a BMR Hausa. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Fadar Kremlin ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump. Tattaunawar ta gudana ne sa'o'i kaɗan bayan Trump ya gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a daidai lokacin bikin ranar samun 'yancin kan Amurka. Mai ba Putin shawara Yuri Shakov ya ce shugaban Rasha ya yi wa takwaransa bayani kan halin da ake ciki a fagen daga, yayin da Trump ya nuna aniyarsa ta taimakawa wajen samar da mafita ga rikicin. A lokaci guda kuma Rasha ta yi gargaɗin mayar da martani bayan harin jirage maras matuƙa da Ukraine ta kai kan St. Petersburg da yankunan da ke kewaye da shi. Gwamnatin Venezuela ta sanar da cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon girgizar ƙasa 2 da suka auku a ƙarshen watan da ya gabata ya kai mutum 3,000. Rahotannin sun ce har yanzu ana neman sama da mutum 40,000 da ba a san inda suke ba. Masu aikin ceto na ci gaba da zaƙulo gawarwaki daga ƙarƙashin ɓaraguzan gine-ginen da suka rushe a yankunan da abin ya shafa. Shugaban Majalisar Dokokin ƙasar George Rodriguez ya ce ana ci gaba da ayyukan ceto domin taimakawa waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabi a Washington yayin bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin kan ƙasar daga Birtaniya. Jawabin ya mayar da hankali kan tarihin Amurka tare da taɓo batutuwan siyasa da suka haɗa da suka ga abin da ya kira 'yan kwaminisanci da kuma alkawarin kare haƙƙin mallakar makamai. An jinkirta fara wasu daga cikin bukukuwan ne saboda fargabar tsawa da guguwa mai ƙarfi. Wasu masu adawa da Trump sun soki yadda ake gudanar da bukukuwan, suna zargin shugaban da amfani da su a matsayin dandalin siyasa, yayin da wasu 'yan jam'iyyar Democrat suka ƙauracewa wasu daga cikin shirye-shiryen bikin. Ƙarshen labaran kenan na wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da BMR Hausa, wato babbar murya rediyo, domin samun labarai masu ilmantarwa, ƙayatarwa har ma da shirye-shirye masu gamsarwa. Mu huta lafiya.